watan da ake ɗaukan azumi guda ɗaya ne, shine Ramadan. In ka ga saɓani sai dai na ganin wata, wani ya ce shi yau ɗaya, wani ya ce shi ba ma ɗayan ba yau, sai gobe ko sai jibi. To wannan saɓanin na ganin watan ne, amma ba a kan watan ake saɓani cewa ni ba zan yi a wannan watan ba sai wata na gaba. Haka na alƙiblan mu ta aikin haji guda ɗaya ce, ita ce Ka'aba. In za mu yi sallah Ka'aba muke kallo, in za mu yi aikin haji Maka muke zuwa. Kuma waɗannan abubuwa alamomi da Allah ya sanya guda 10 a Maka, duk wanda ya je aikin haji da waɗannan alamomin guda 10 yake bautawa Allah. Akwai Ka'aba, akwai Alhajar Aswadi, akwai Maqam Ibrahim, akwai Hijir Isma'il, akwai Zamzam, akwai Safa, akwai Marwa, akwai Muzdalifa, akwai Arfa, akwai kuma Mina da Jamra. Waɗannan su ne alamomin da aka sa na yin aikin haji guda 10, ko musulmi a nan suke tsayawa su yi ibada. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.